Allah ne da haɗa mu da rabonmu yawa cika shi da Allah yawa gaba cika sashi a yi cika a ran cika shi ai ka san ita alheri Allah haɗa ka da abokan arziki shi ke nan wani haka ba sai sa muke fatan Allah haɗa mu da masoya ma jini da muke fiye ko kuma Allah ne santa mu da shi wallahi to cika san je kai musu ruwa amariya to na kai kura yanzu an ce ka zo tuko kai kuma yanzu kake zuba kana neman da shi ni kuma na samu da shi me rage ni ga ma akai ban da bai yake na ko ka bi ko to mane na bi ka kai na bi ka rashin mutunci wallahi na to ni da tsara a fayyar jama'a ka ga mu rashin mutunci na bi ka rashin mutunci kai ni na ba dole mu ne baka zo na ka dan ba nawa ne kai ina kai da kai kanti na je shagamu na je tafa na je zuba na tafi jere kai ne a iskanci da haƙin ƙarna shiga ayya ai ji da kada baya gama da wannan bangaren da na saba din da ne dai a cikin wallahi da hankalin ka aikin banza na san da kaje ba ina na je ya ga tun da ƙarƙashin gada to ƙarƙashin gada ka kai ka ganin nan tsohon ne zubar da jini amma na kan to ni ne da ko a ga ka tambaya waye da bahani kowa ba ka labarin ya sai kai gumi da kasa wallahi kana ji na ni ba na fi ka tsaya ka ga ni kuma saboda ya ma bi kofar gidan mu sai da aka kafa faya sabi motar kwana ne san ko uku Allah saboda in raina ba ci kika unguwa sai ta kama da wuta na'am ka ji ka rashin mutunci ba kallon na ba na gaba daga maka ba nake yi ba mahasadina bane sai yau kai mahasadina kuma wallahi abin da Allah ya kaddara zan samu wallahi baka isa ka hana ba kowa rabon sai ke ci halal ko haram halal da zaka cire mona shi kai saboda kafin san kuma ni ba taba ganin ma irin wannan ba ko sai ni kamar man kan da wannan ya rabi da Ida na wani layi mai wasu yana suka tare ba mu kudin ruwan mu ka gudu da shi ta suke kai ne ka isa kai dan iska ne tantiri cikakke ayi tsanana a nan wajen ayya karamin dan iska ne kai ai ka karamin dan iska ne kai kana jin kunya wani ni ba na jin kunya kowa dan ka isa ayi tsanana a nan ayi tsanana a nan ayi tsanana a nan da kai in ba ma haka shi ba abokina kana ji sai abokin neman arzikin ka wannan ba komai bane ka bari sauka ruwan nan kai sha Allah za a ba ka wani sai dai mun wani abu wallahi kun ta bada kai zan ma mutumi na zan ma mutumi na ashe ma na tuna bai bada kudin ba kai ni fa kai karamin dan iska a wane kuwa kai bi iskan ki a garin da an na sani ka ji iskan dan ba gidan ku fitina fa adrenin ma dan ba gidan ku bai aka sa fitina ai ka san na to a wai da karfin hali ne ba ni kura ta ga wani guri ban dauka dan Allah ban dauka Allah zan kama ku Allah zan kama ku Allah nan ka ga na ba ku ran Allah ka ajiye mu na ba dan Allah ka hakuri zan kama shi kenan kana turu ruwa na maka hankali haba abokina ka kasa ka fahimce ni ba baka fahimce ni bane in da ka fahimce ni tashi hankali da tausoma duk ba da ka bane ba da a can zan je in kawo ma kuɗin ka yanzu raba kuɗin za a yi a yi na bature 50-50 mai 50-50 sai ka damu wannan zara ne zo nan gudun sai wallahi ka damu ni ba shi ma haka za ki kashe musu hatta dan zara wallahi Allah wallahi tallahi kai an gwamma da kaji ba ta gittawa in dai na uwarka ne ko na ubanka sai sun daka in na uwarka ne ko na ubanka wallahi ni kana na ne su ba na yi na gayan ba mutumi na ba shi haka kawai matin da ya wadatar a'a ai mutumi ne harkar rayuwa ba ta diki ba bane lokacin neman arziki ne ai tun farko ya kamata kai mun bayani ba ka son ka zama kamar dan gwata ko Abdul Samadu ko ka zama kamar irin Alhaji Usman Abba mai shanu ko ka zama dubuti albashir haba abokina son muke mu Allah dan ja ka san na ci kafa ba Allah na dan ci kafa to na ba zan kada mata da nake ni ba gili ne zan ba ko wallahi ba kai ka ba mu ba kai kana mu ai dan kirka ne ashe ina jira kudin nan ba shi so tsuntsu ne sannan fa makaho ne
yakan juya mai yinsa zahiri har da mafarki. Shi so tsuntsu ne sannan fa makaho ne, yakan juya mai yinsa zahiri har da mafarki. Me ya same ka malam? Allah. Menene kai magana mana? Wallahi ji a take ta wa alfijir. Na je na zuba ruwan nan. Na yi sheka, na yi darbana ba, na yi sallari, na yi zurat, na yi bubuga ci amma ba sabiya siyar ba. Gashi sai wani ke ji hajiya. Ya haƙuri ka daina kuka bai kamata babba da kai kana kuka haka ba. Hajiya ita yin wa ai ba hankali take da Ka shi. yi haƙuri ka Ana daina kuka. kuka ka daina kuka ga wannan ka ci abinci. Ni kada ya ta. Allah wa da Allah shi kada. Godiya nake hajiya. To wallahi ina tafiya da aka. Sai wanda dai ina ta roƙon Allah ya nuna min da lailatul qadar. To ni na ga da lailatul qadar da rana. Alhamdulillah ai ni yau kakata ta yanke saka. Da ba na ji ba. Tun daga farko ka ba ni da dake Allah nuna min da lailatul qadar. Allah nuna min da lailatul qadar. Allah bai da fara gani da daddare ba na gani da rana daka. Alhamdulillah ni yau kakata ta yanke saka Allah. Dama na kwana biyu. Na samu balas ɗin yau, na samu na goma, na samu na jibi. Na samu abin da zai ciyo sai tuku ban mai nama Allah. Ai dama aka ce. Amma ba da ima ce ba ka ba hannu. Iso tsuntsu ne sannan fa makaho ne, yakan juya mai yinsa zahiri har da mafarki. Shi so tsuntsu ne sannan fa makaho ne, yakan juya mai yinsa zahiri har da mafarki. Gaskiya ba akwai matsala fa. A ce yanzu kai dan Allah kana cikin gidan nan hutun da a waje muke gadi muke yi, kai kake girki a gidan nan ba za ka ringa karawa ba saboda mu ma ka ringa fito mana da shi. Amma dai ka san me yake ciki kwana biyu na cikin gidan nan ko? So Cizo wa da Alhaji Allah. ya lafiya. Lafiya Ya gida wala alhamdulillah. To masha Allah. Ya sajiya dai kowa lafiya. Kowa lafiya. Lafiya. Lauya alhaji. Lauya alhaji. To bari shi ka duba. Duba ciki. Sarki ko ba sarki ko. Ya alhaji ai ko baka nan. To muna nan. Muna mata magana kai ya alhaji. Saboda kai ai ka gaji arziki. In ka zo nan ya alhaji baka tafiya haka kakan ba mu dan wanda za mu ƙara sayan coci ran. Masha Allah. Ai abu kan. Kwarai ko ya alhaji. Alhaji Allah. Ya wata je makaranta. Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Makaranta ko? Masha Allah. Dan ta nan suka wuce. Ta ce mai gadi na tafi. Na ce Allah ya tsare Allah ya bada mai amfani. Masha Allah. Shi sa ne ta kiran wayar ta da aka ce. Ko za ka tafi Ga wannan sai. To ya alhaji. To ya To alhaji. Alhaji. Alhaji lafiya. Allah ƙara ziki. Allah ya. Allah ƙara ziki. Allah So a mafarki, so a mafarki. Kasan komai yana iya kasancewa amma babu komai. To shi kenan. To ka saurare ni kawai zan tura maka. Yawwa shi ne. Dan gaskiya yanzu kaga ina da uzuri ina gaban gimbiya. Haba ya kake haka ne? To shi kenan za ta ji. Na gode sosai sosai.
Ya aiki a kwana biyu. Sai ga ka. Ya sun ma. lafiyar su kalau sun ce ma a gaishe dan ni umma ma ni na kasa ganiya dan ta fi kosa fa kawai kaga yatta a kusa da ita Ni fa na yi mamakin ganin ka. to ba dole ba na je gida na tarar baki nan kawai sai na ce to na san ma inda zan same ki kawai baran taho gidan sana sai ka Na dawo makaranta ne na ce bari in shigo mu gaisa da ita ina fitowa kuma sai ga ka. a to ba shi kenan kin gama da su Na gama. kin sallame su kenan Daga na to sallame. mu tafi kun san da inda ka gaza ran ka ga Haka ne. Shi so tsuntsu ne, sannan fa makaho ne, yakan juya mai yinsa zahiri har da mafarki. Ina so in shiga cikin kwanta in yi bacci. Duk wanda ya zo nema na da Allah ka ce ba na nan. So makaho ne, haya. Hajji Allah! Allah ya hana ruwa gudu ba ni da So